samu ci gaba. Dukkan abin da zai zama alkhairi a gare mu muna fatan Allah ya tabbatar da shi, wanda zai zama alkhairi a gare mu da magoya baya da masoya da jihar mu ta Kano da ma ƙasar mu Najeriya baki An san ka akan abin da ya shafi jin ƙai da kuma taimako na al'umma. ɗaya. Shin ina makomar waɗannan tallafi da ka saba yi a da? A yanzu ma zaman da muka ƙare nan zama ne na tallafi na kuma tsare-tsaren yadda za a taimaki al'umma da tallafa musu. Akwai tsari da yanzu mun fitar da kuɗin magunguna za a kai inda aka saba kaiwa, wanda suke kai koke-koke su je su karɓa. Akwai tsare-tsare na tallafawa al'umma. A yanzu haka akwai tsarin biyan kuɗin haya da aka yi na wasu bayan Allah, wanda tuni mun gama an ba da hannun Ɗahiru Mai Wadadu zai biya za a tallafa musu. Da sauran waɗansu da ba zan iya bayyanawa a nan ba. Abin da nake son in faɗa shi ne, shi duk tsari da ake yi kamar misali tsarin taimako wanda yake tsakani da Allah ake yin sa bai shafi siyasa ba. Wasu ne suke ta'allaka shi da siyasa. Wannan harka na taimakon al'umma da siyasa babu siyasa, dama muna yin tun kafin siyasa. In siyasa ta zo ana yi, in ta wuce ba mu tsayawa. Yanzu ma muna kansa kuma muna yi. Ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu. Misali ta ku ajiye tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin. Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano. Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi. Za ka hau dala da goron dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin. Haka ne, wannan muna gaban kotu, kuma duk magana da take a gaban kotu kamar mace ce mai ciki. Allah ne ya san me za a haifa. Abin da zan gaya musu shine su kwantar da hankalinsu, mu ci gaba da bibiyan abin da kotu za ta yanke. Duk abin da ta yanke kuma har kullum ina kira a gare su da ni da mu da su cewa abu ne na tsari na hukuma kuma tsari na dokoki da sauransu. Duk abin da ya zo ya fito a bisa tsari shi za mu karɓa. Idan nasara ita za mu karɓa, in ma akasinta ce za mu karɓa, saboda haka tsari ne kuma haka tsari yake. Akwai tsari a haka a kansa kuma tsarin muke yi. A baya ɗan satin baya da suka wuce an samu wata sanarwar cewa har mun rushe gidan da sauransu. To a bisa rashin fahimta ne wannan. Tsarin gidan siyasa yana nan, kowa yana kan tsarin muƙaminsa kuma